danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ana ku an ce ai kan ma yau an samu harka malam wa ma wayoyi na wayoyi ko za an samu harka malam ai yau duk wanda zai wuce sai ya kawo kayansa da abu da kansa ba a sanar da kai cewa an gane wucewa ta nan wajen ba wallahi ba sani ba ka sani ba ban sani ba ka san me hukuncin ka a'a komai da yake jikinka wannan na je na yi ce ka ne wa iyali na zan zo in kai musu ai haka za ka bayar kuwa za ka bayar ba ya haƙuri ai kuwa dole za ka bayar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan يا سبحان الله أشهد أن لا إله إلا الله